alaikum. Malam Mamuda. Na malam Tibba. Wallahi nan da ka ganni na dan sha wahala in je nan nake ba ganni a wani burburkita ba. Gaskiya ne na ganka abu ne. Ni nake ma daga gona kake. Ba daga dai gonan na dawo na tona. Yanzu za ka bani taliya. Taliya wace da Akwa shikenan. Samun aleda. Okay, to wanne irin kudi ne ma a hannunka ne? Wanne irin kudi ne a hannuna? Mana. Au kai mai yanzu malam Mamuda ka dau wannan sarar banza da tawabin to kai babban kudi ne da ni gashi. Gaskiya ni balan karba wallahi. Tawon kudin? Wallahi balan. Illallah masifa ta zo mana. Ba komai. Sai da naje shaguna wajen 15 duk shagon da naje ana cewa ba za a karbi kudi na ba. Gaskiya ni balan karba ba. Ni ma balan karba ba. Kai dai fa ta hankali wallahi. Kawai in kana da account ga mun transfer an baka me account ni ban san me wani account ba. Ni ban yarda da abun nan bobi. Ka duba wani shagon ba zan iya siyan ma da kayana ba. Je ka duba wani. Ka san menene? Ka faɗa. Ai abin duba wai hayaniya bane. Ina jin ka. Yanzu akwai kwaki? Gaskiya bani kwakin ko bahi ne ka biyo ni. Ya kare wallahi. Kwakin babu hima? Wallahi ya kare. Ya kare wallahi. Ba za ka karba ko asara ce dai ta hauka ai ka dan uwana ne. Ni ba dan uwanka bane gaskiya. Kaga tafi wani hagu. Mu bala'in nan ku kuke dauko mana wallahi. Mu wallahi ku kuke daga mana wannan bala'in. Tafi wani shagon ba zan siyan ma ba. Ba zan siyan ma ba. Haka zami? Ba ni kwaki koi ko bahi ne. Ba ni da kwaki. Yanzu kwakin ma ba za a bani ba. Ba da kwaki. Kai yanzu dan uwana ne ba ka karbo yan nan ba kai ko asara ce ta hauka ba magana yan wantakan nan kawai ba magana yan wantakan nan. Ba damuwa duk ku kuke ja mana bala'i. Ba zan siyan ma ba. Da kai ka daina ganin mutunci na ba zan siyan ma. Shikenan. Aikin banza aikin siyan ma ba. Ha ba saboda Allah. Yanzu hi talaka ina zai sa rayuwarsa saboda Allah da Annabi. Duk shagunan da kaje ba za a karɓi kuɗi ba wannan kuɗi yanzu naira dubu ba zugun ɗaya wai ne ba za a karɓa ba an tsura mutane bala'i da masifa wai ba za a karɓi kuɗi ba to mu da muke a ƙauye ba mu san da zancen ba sai a zo da kwantinar kuɗin mu ba da namu a canza mana ba za a zo kuma yanzu har gurin dan uwana ma ya je ya ci mun mutunci kuɗin ma ba zai karba ba maimakon hima ya karba ko asara ce ta auyi ni iyali na bari a gida fa ha ba dan Allah kawai bara an je kuɗin ma a zube su mu je gida mu ji dumi da su ko mu jika mu kwadanta ba kowanne yaro ya ci idan mun mutu a ce mulkin baba Buhari ya kai kai kwai to ni dai ko menene ma abincin can Allah da in dai da rabona sai na ci ai yaro ne wayo zan mai bismillah yaro uban ta nima ne ne ya gidan mutanen gidan ba sa nan ne wallahi ba sa ba kowa wai wannan kwaki ne kome kwaki ne nan kuma kawai kai ka zo ka dinga cin kwaki babu abin wannan babu ko ba madara babu wallahi to ya za a yi na ji an ce wannan ɗinku ta ne kuwa tibinku satellite ɗinku ma ta lalace ko kaga daɗin ko wancan satin ba gani ba ko ba gani ba ai ko yayi kyau kai ai kwakin ma ko damuwa bai ba in kwaki bai ji siga ba a ci ka gan shi ka adama ma kwakin kai kwakin nan kare da cin kwaki in bai damu ba kumbura ka bai kai sun tum gashi nan kalli gashi nan mana ya bude kalla ai bari adama ma kwakin yaro kana kalla cigaba da kalla cigaba an yi gidan ba da masu ma arewa 24 sun dora ga yi nan a gaba ana dama ma kwakin ka fa kai wannan kwakin hege ka la ilaha Allah dina dan tsohuwa hege dinan ne kyamurarre an yi addu'a ta ki kama shi an yi bakin ya ki kama shi dan hege ya sa ma tsilla hi ba masu kuɗin ba talakan kowa ya haɗa ya ci ubansu dun kaga yanzu maimakon in je in kai wa iyalai na
na tsaya ina cinya ko da yake in ciki na ya gyaru. Yaro kana jin kwaki? Bahari ya dawo sai murna ga ku talakawa. Wannan waka ta Wai! Ya kwace wai. me? Ya kwace ta. Wai kwace wai? Yanzu inan haka. Inna lillahi wa inna na gama ofe ba ne da shi. Mafada. Dan takwai. Ana dan girman Allah kai gaba dai ma ai kai da kake tafi wannan zubgas. A ya kai ne barawan na? Ina wani na gani nan ya haka da gudu dan barau ba da duk. Kai bai kawo kai ba. Waya ta ya sace. Uban waya kawo kwana. Gaba dai kudan ni ma Allah ne kari. To waya ta fa.